har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani. Allahu sarki na saka mai yau na sanya da jibi mai sanya komai ya tsaya Allah ka yi ba salati ka yi wa bawa naka a wanda babu kamar nasa da shakdir jani burhama sarkin faira mai kyan ko ayya halaka ƙarshen ko da ta zo ba za ta zo ba da kyau ba to kun ji zancin da har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani. mu shirya gun faɗi mutu masoyi kadda a barka makinta koma gefe abin da kake batula jahannama za ka tsaya to kun ji ƙarshen zance. Muje wajen faɗi mutu inda mai akwai ke samu ahalin da ba sa ruwa akwai ta nema wajen kuna na salima kyauta kawai fa kuɗi. har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani. Ni ma na zo fa a bani wajen kudi faɗi mutu zuma ta so fa a bani zumar da babu kamar ta ke lulluɓan bargunki inda na jin zance. Dinga yin zancen ki dare fa ko a rana na'ima babu kamar ki na'ima ba ta biyun ki ina wata kuma gaki salima babu kamar ki. har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani. Laɗifa ga mu gidanki salam alaiki na'ima salam alaiki azima salam alaiki karima salam alaiki zulaiha ki karɓa dan angun. A duba halin da muke nana a ce mu zauna ko da cikin shara ne idan an ce fa mu zauna a nan ciki za mu tsaya balantana kun ku haka. har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani. har a zuciya san ki nake na ima ƙaunar ki nake abinda dai ni na fi so yabon kudi ba mutu hakan ya sani a shauki na ji kamar zanabi. Da san kini na kasance a so ni koko a gini Allahu ne ya hukunta babu mai canzawa a san ki ban canzawa hauka na san ki nake. har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani. Haukan da duk fa nake yi wallahi soyayya ce kun ga ku dai na taɓa ni akan ki dai ma'asuma ko me za su gaya mu wallahi ban canza. Sanki ne yake a jikina a sanda duk na tunaki na kan ji daɗi sosai tana hauya bunki da girma na kira sunan ki da girma ma'asuma ya mai girma. har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani. Karima ta ka daidai farin cikin su Usaini matar Aliyu mayaki mai sai ta maza kan hanya ta a so ko a huta mai san ta je ka huta. Makin ta kaya asara aljanna ya ka samu ranar da za a hisabin babanta ne mai ceton komai a hannunsu yake wallahi ina ƙaunar ki. har a zuciya san ki nake da ima ƙaunar ki nake san ki shi ɗai na sani. Nasa da shehu kalifa wajen sanayyo har da
Salima sun ku hakika yabonku ne dai aikin Latifa mun kyautar abin da babu kamar sa. Allahu dan saitilla a ƙara san faɗi mutu Muhammadu Nura nake yabonku ban daina ba yaya masoyi ne nana ina yin har a zuciya san ki nake na yi makaunar ki nake san ki shi ɗai na sani.